yanda za ka yi withdraw, wato yanda za ka cire kuɗin da ka samu a cikin cash share direct zuwa asusunka na banki. Yawa, da farko za ka duba daga sama za ka ga balance ɗina wanda nake da shi kenan. To yanzu za mu je direct kai tsaye yanda za mu cira wannan kuɗin mu ga sun sauka a cikin account ɗinmu kenan. To da farko daga ƙasa ga inda aka rubuta mine nan, bayan ka shiga mine ga nan za ka ga ainihin balance ɗinka. Kun ga balance ɗina ina da 6,409 kamar yanda kuke gani. Sannan wanda bai da shi wannan application ɗin kuma yana buƙatar samun wannan website ɗin, to zan ajiye mashi link a description idan a YouTube ne. Idan kuma a Facebook ne zan ajiye maku shi a comment na farko. Ka kula da kyau, comment ɗina yana da alamar verify, account ɗina yana da alamar verify na Facebook kenan. Idan kuma a TikTok ne zan ajiye maka shi a bio. Idan ka shiga profile ɗina daga ɗan sama kaɗan za ka ga inda link ɗin yake, sai ka ainihin taɓa wannan kenan. Da farko za mu shiga abu na gaba, za mu shiga inda aka rubuta cash out kamar yadda kuke gani. Za mu yi withdraw kai tsaye, kuɗinmu za su sauka. Yawa, bayan mun shigo nan gurin nawa muke son mu cire, muna son mu cire 6,000 kenan. Na tunanin za su yi charges ɗin 300, za mu cire 6,000. Wannan website ɗin suna biya sosai saboda kwanaki ɗazu zan ce muku ko 24 hours ban ba na cire kuɗi, yanzu ma gashi zan cire. To abinda za ku yi shine sai ku taɓa akan 6,300 saboda actual amount ɗin da suka rubuta shine wannan. Na farko za ka iya cire 4,000 daidai, na kuma biyu za ka iya cire 10,200 ne nake tunani, sai nan 6,300, sai dai mun ga abin da za su ba mu a nan. Bara mu gani kai tsaye, za mu taɓa 6,300. Kun gani? To yanzu abin da za mu yi nan shine za mu yi adding na new wannan ɗinmu account number da za a tura mana. Yawwa, to yanzu kamar yadda kuke gani za mu yi selecting ɗin banki ga nan, za mu yi select na bank. Kun gani ga Opay ga sauransu. To ni ina amfani da PalmPay ne, bara in je in nemo PalmPay. Yawwa, PalmPay nake amfani da shi, zan sa PalmPay ga Paycom. Yawwa, sai ka nemo bankin da za ka ke buƙatar a tura maka su waɗannan kuɗaɗe. Yawwa, na ga PalmPay ɗin ma ya ɗan yi wahala. Ko yana ƙasa. Kyau a ce sun sa shi ma a sama. Yawwa, ku taya ni dubawa kada in wuce shi. Yawwa, to kun ga PalmPay, sai in yi confirm. Yawwa, sai nan suka ce card number. Shi card number ba wai number ATM ɗinka za ka sa ba, za ka sa account number. Zan ce 8027714465. Wannan shine 8027714465. Yawwa, sai ka duba da kyau saboda nan kuma za ka sa inda suka ce code hold name, za ka sa sunan da su za su gani idan za su tura ma kuɗin ko idan za ka yi withdraw ɗin kenan. Kun gani? Sai ka yi haka, za ka yi space ɗaya, sai ka rubuta sunan mahaifi, sunan dai da kake ganin alert. Yau sai ka yi confirm kamar yadda kuke gani. Kamar yadda kuke gani na yi confirm na account number da komi da komi. Yawwa, to yanzu abin da zan yi kai tsaye, dama na riga na danna da 100 nawa na danna. Kun gani, sai in ce withdraw, sai in ce confirm, zan jira su kenan. To kun gani kamar yadda kuke gani kuɗi na yanzu sun riga sun tafi pending. Yanzu nan za ku ga alert nasu. Yanzu bara ku gani, sai ka ɗan rinƙa refresh. Kun ga kuɗin da na cire ɗazu, to yanzu ma gashi idan kuka kula ƙarfe nawa na cire su. Ga nan applicate time, ga nan ƙarfe nawa kenan za a ce. Ga nan dai za ku gani dai
Yau za mu jira su sauka a kan famfe namu kenan, inda a famfe muka sa su. To haka za ku yi withdraw. Hukumance na ce muku wanda bai da wannan ɗin kuma yana buƙata zai iya zuwa inda na lissafa Facebook, YouTube da kuma TikTok. Wannan kenan. Sannan idan yau ne fara haɗuwar ka da bidiyo na, akwai alamar subscribe, akwai like idan a YouTube ne, idan kuma a TikTok ne akwai following, akwai kuma liking, sai sharing. Yau ga yanan dai muna jira so ne su rubuta su nuna mana alert ɗin kai tsaye. To akwai issue na network yanzu, daga pending sai successful. Yanzu za su yi mana successful. Kun ga za su bani 6,300 nan, dama na gaya muku ba su biyan ɗan kai. Ga nan actual amount da za su bamu shine 6,000, saura 300 kuma za su bata. Yauwa haka za ku yi dai ku cire, saboda ban san bidiyon yi tsawo ne. Nan ne ƙarshen wannan bidiyo. Na gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.